kuma da subscribe ta wuce sanin mai suna Lawal Dan Zafafa TV. Lawal Dan Zafafa TV na ku ne, za mu dinga saka muku sabon bidiyo mu da zaran mun dora. Mun gode. Na fara nan in gaida mai gidana, shugaban Simple Defense na Najeriya, gaida Alhaji Audu Sidi na Najeriya, mutumin kirki dole na yi ma jinjina. Sunan Allah na fara dubbai itika, shi yake da fama a cikin burinmu, ma'abocin hikima a shi yake baza ne, ita uwar kirki tarbiya ake ganewa, tambari sai sarki kirari sai kaura, na rike na wani kyau ba na bayar da aro. Asalin aikin shi, jagoran talakawa ana shaidan shi, mai magana a baya ja in ja, shi yasa aka yi mai lakabi mutumin kirki ne. Hassana ya bi iyaye ba zai taɓe ba, zaran ya wuce ka ji kana son shi, mai farin hali farar zuciya. Kowa ya taɓa ka ba zai kyale ba, Alhaji Audu Sidi dole in gaida ka, mai neman kafan kare zai wahalu, mai gida Audu yau ina ta yabawa, hidibin alkhairi ne da al'ummarsa. Gaskiya akan sanya shi, duk wanda ya zo gun shi baya fushi, mutumin banza baya zuwa gun shi, kirkin shi ne abokin tafiyar shi, duk mai girman kai baya harka da shi.
shi. Ko cikin taro ka gano shi yana haskawa, ya fara ƙarshe ta sa har ake gane shi. Dogo Odili yana gaida ka, Malam Muhammad Nasiri na gaida ka, Kasim ADC yana gaida ka, Charlie CSO Komanda na gaida ka.